Wata ina ganin ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban intanet da mutum zai aikata shine ya kasance kana amfani da email ɗaya, password ɗaya, katin banki ɗaya a ko'ina cikin intanet. Ya kamata a ce kowa ya zama dila sarkin wayo. Watan babu abu mai farin ciki kamar a wannan rayuwar duniyan ka ga cewa ka amfanar da wani. Don haka idan waɗannan videos ɗin da nake yi suna ba ku sha'awa ko kuna jin daɗin su, to ku yi liking, ku yi subscribing, kuma ku yi sharing da sauran jama'a. Intanet da muke gani ba wai wuri ɗaya bane kamar a ce ɗaki ko gari ɗaya ko ƙasa ɗaya. A'a, intanet wuri ne da duniya ta zo ta haɗu gaba ɗaya. So komai za ka iya samu a ciki. Kaɗan daga cikin yanayin da za mu iya kasa intanet shine za ka ga akwai ɓarayin da suka kasance abubuwa ne na finances, na kuɗi, kamar alal misali a ce bankuna za ka shiga intanet, za ka shiga app ɗinka ka yi amfani ko kuma ka yi transaction. So wanda yanzu da yawa mutane suna amfani da shi. Akwai kuma wuraren da suka kasance na saye-saye, kamar alal misali a ce ka shiga Amazon ko ka shiga AliExpress ka je ka sayi wani abu ko kuma ka biya kuɗi online. Akwai kuma wuraren da suke social media kamar Facebook, Instagram, TikTok da kamar YouTube da muke amfani da su, ko LinkedIn na professional. Akwai kuma sauran wurare waɗanda suke website ne kawai, kamar yanzu alal misali za ka shiga website ɗin ƙasanka domin ka samu wani information ko kuma wajen news. So duk irin waɗannan ya kamata mu san waɗannan rabe-rabe. So yayin da ka san waɗannan rabe-raben gaba ɗaya, ya kamata ka yi amfani da su. Aƙalla kana da email guda uku. Email na farko da za ka yi amfani da shi shine email da ya ƙunshi abubuwanka na banki ko kuma na finances. Kuma wannan email ɗin kar ya taɓa shiga online face sai cikin app ɗin da kawai kake amfani da su. Email na biyu da ya kamata a ce mutum shi ma ya yi creating shine wanda za ka riƙa amfani da shi domin sayan abubuwa online. Za ka shiga Amazon, za ka shiga AliExpress, ya kasance kana da nasu email daban da kake amfani da shi. Email na uku da shi kuma za ka samu shine za ka iya sa shi a su social media da duk wani website ɗin da ake cewa sai ka yi login. So kamar yadda na lissafa mana, muddin mutum zai tsaya ya yi amfani da waɗannan strategies da waɗannan matakan, aƙalla a ce kana da email guda uku. So waɗannan in ka rarraba al'amuranka za ka ga cewa ko da wani abu ya samu zai zo ma da sauki. Don haka daga ƙarshe abin da zan ce, idan kunni ya ji gangar jiki ta tsira. Don haka muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin cyber criminals a duk inda suke, duk inda muka shiga ya kare mu daga gare su, ya tsare mu. Sai kuma wani lokaci insha Allah. Assalamu alaikum.